Assalamualaikum engineers, barkarnmu da sake saduwa a cikin wani sabon videon mu. A wannan videon zamu nuna muku yadda zaku sarrafa display, ma'ana 7 segment display. Da dama engineers na san kuna jin 7 segment display, to a wannan video zamu nuna muku yadda zaku sarrafa 7 segment display ta hanyar amfani da wannan LEDs din. Yanzu kamar yadda kuke gani, waɗannan LEDs din su zamu cire domin sarrafa 7 segment display. Kamar yadda kuke gani engineers, waɗannan su ne LEDs din da muka riga muka fitar. Zaku iya gani anan za yanzu za mu yi amfani da meter domin gane positive da negative na waɗannan LEDs din. So yanzu za mu yi amfani da su, za mu yi connecting din kowane LED guda. Engineers kamar yadda kuke gani, ga yanan mun yi connecting din LEDs din mai infrared. Yanzu wannan tana a matsayin A ne, kamar yadda dai kuke gani wannan a matsayin B din mu take, haka ma wannan a matsayin C din mu, wannan ma a matsayin D din mu, wannan a matsayin E din mu, haka ma wannan da kuke gani ita tana a matsayin F, wannan kuma tana a matsayin G din mu. So duka waɗannan su ne LEDs da za mu amfani. Yanzu sai ku biyo mu a cikin diagram domin ku ga zanen diagram din yanda muka yi shi, mu kuma nuna muku yanda za ku yi ku sarrafa wannan shi 7 segment. Okay engineers, yanzu kamar yadda kuke gani wannan shi ne circuit diagram din 7 segment display. Kamar yadda kuke gani wannan shi ne A dinmu, wannan shi ne B dinmu, wannan shi ne C dinmu, wannan shi ne D dinmu, wannan E, F, G. Kamar yadda kuke gani ga yadda muka yi arranging din LEDs din nan. Za ku iya screenshot din diagram din. Okay, to kamar yadda kuke gani engineer, zan yi amfani da wannan diagram din da na zana domin in yi arranging din LEDs dina kamar haka. Okay, to kamar yadda kuke gani haka zan manna shi, haka zan manna sauran ma. Okay, to kamar yadda kuke gani mun riga mun gama sa LEDs din mu. Yanzu abin da ya rage za mu yi connecting din negative din mu, wato cathode kenan, a waje ɗaya. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan cardboard din, wato kwali kenan, domin in ɗora shi wa'innan display din a kan kwalin kamar haka. Kamar yadda kuke gani engineers, yanzu ga yanan mun riga mun gama connection din mu. Kamar yadda za ku gani wannan shi ne cathode din mu, wato negative din mu kenan, wannan kuma shi ne A din mu, wannan B, wannan C, wannan C ne, wannan kuma D, wannan shi ne E, wannan F, sannan ga G din ma a tsakiya. So yanzu za mu yi connecting din su mu sa su kawo haske saboda ku gani yadda yake aiki. Okay engineers, yanzu wannan shi ne common cathode configuration kenan na shi 7 segment. Yanzu za mu sa fitilun su kawo. Yanzu kamar yadda kuke gani za mu yi connecting din cathode din mu. So yanzu wannan shi ne A din mu, kamar yadda kuke gani kuma ni ya kawo. So yanzu za mu yi connecting din B din mu, to kuma ni din mu ma ya kawo. So wannan shi ne C din mu, shi ma za mu yi connecting din shi. To kamar yadda kuke gani C din mu ma ya kawo. So D din mu ma za mu yi connecting din shi. So E din mu ma za mu yi connecting din shi. So ga E din mu nan, ita ma E din mu ta kawo. So F din mu ma za mu yi connecting din ta. To kamar yadda kuke gani, okay wannan G ne, yanzu wannan F din mu ne. So kamar yadda kuke gani F din mu ma ta kawo. So wannan shi ne G din mu, kuma kamar yadda kuke gani. Okay engineers, yanzu za mu kunna LEDs din mu gabaki ɗaya don ku ga yadda system din 7 segment display yake aiki.
yanzu wannan shine 7 segment display kamar yanda kuka gani yanda muka sarrafa shi kuma za ku iya zuwa ku sarrafa naku so a videon mu na gaba zamu nuna muku yanda za ku yi amfani da shi wannan 7 segment engineers duka wannan shine karshen videon namu ka kuma ta ku danna mana like da subscribe MJarvisTech.